ba mu tare da aƙidan shi'a, amma muna tare da zaman lafiya da haɗin kai da su. Kowa ya san wannan ya rubuta. Mu ba mu tare da aƙidan shi'a, ba mu zagin sahabbai, ba mu zagin matan annabi, ba mu taɓa ɗaya daga cikin masu mutunci. Amma duk wanda ya kusance mu cikin soyayyen annabi da zaman lafiya muna tare da shi a cikin shi'a. Da ku gan mu da su ƙarara, za mu na alaƙoƙi da su, da mu ƙulla zamantakewa mai kyau tsakaninmu da su, babu rigima tsakaninmu da su. Mu ba mu tare da aƙidan ƙur'ani. Ka bari ka kashe wutar da take tsakaninku, ku ahlus sunna tsakaninku da kuke ta jani'in jaka akan cin mutuncin fiyayyen halitta. Sannan sai ka tsallako, in ya so sai ka faɗi maganganu, sai a baka raddi mai ma'ana da hankali da ilimi. Amma tsakani da Allah, wannan abin da kuke faɗa yanzu an wuce wannan lokacin. Wai shi'a na zagin sahabbai, aƙidar shi'a zagin sahabbai. To idan ma kuka laƙaba mana cewa shi'a aƙidar su zagin sahabbai ne, to su kuma inda aƙidar su zagin fiyayyen halitta ne kuma fa, wane fi muni? Ka gaya mu inda aka ce dan ka zagi sahabi ka fita musulunci, ko kuma dan ka zagi sahabi wuta zaka. Amma fiyayyen halitta fa, haba malamai da Allah ku riƙe magana da hankali da ilimi mana, shine kawai. Wannan ba magana ce ta hankali da ilimi ba, tsakani da Allah, wallahi tallahi maganan gaskiya wannan zagi ne da cin mutunci. Mu ba aqidar mu zagin sahabbai da matan annabi bane, wallahi tallahi billahi alazim. Aqida ta farko mai cin mutuncin iyayen manzon Allah da kuma matan manzon Allah da ƴaƴan manzon Allah ita ce ahlus sunna wal jamaa. Me yasa kuke mana irin wannan abu ne? Har yanzu mutane sun kisa gane. Shi yasa idan nace muku wallahi ba wayanda aka cuta kamar yan ɗari kunna sai kuna mamaki. Sai wasu ma suna ganin kamar magana nake faɗa ba haka bane, sai ka tabbatar da irin jawaban da suke. Ai kai mana adalci. Idan ka ce aqidar Shi'a, kaga kusan ma duka ga baki daya ai aqidar Shi'a guda ɗaya ce, gundarin ta ba wani da zaka da ma kai adalci, kila ka ce daga wasu daga cikin Shi'ar ba za mu musa ba, kamar yadda cikin ahlus sunna akwai wayanda suke zagin fiye halitta da iyayen fiye halitta. Kai a matsayinka nan ɗariƙa ba ka yadda da wannan ba. Amma idan muka tashi bayani, ai su mukan fito har mu sama jawabansu da suke aikata wannan al'amarin. Amma kai tsaye abinda kuka ɗauka kawai shi kenan, duk aƙidar shi a kawai zagin sahabbai ne, ba ku tare da aƙidar ta yi. Mu ba mu ce ku yi tare da aƙidar ta ba, tun da dama aƙidar ku ta sunna ce wal jama'a, ku riƙe kayar ku. Amma idan mutum zai kira yanzu, ya kira yadda ya kamata. Ai muna da hankali, muna da tunani, mun san kuma ya kamata. Ba za a riƙa muna maganganu kawai a shirmantar da mu, a faɗi maganganun da bai dace ba ana yaɗa mutane a duniya. Wallahi aƙida shi a ba aƙida ce ta zagin matan annabi ba, ba aƙida ce ta zagin sahabban annabi ba, aƙida ce ta martaba su da girmama su. Akwai wani malamin da yake magana wai ƙungiyar Shi'a ba a kira su a waye kaza da kaza, kuma yawancin malamai suka tashi suna danganta Shi'a wai da ƙungiya. To Shi'a ba ƙungiya bace wallahi. Shi'a ba ƙungiya bace. Musulunci ne, ba maganan wani ƙungiya. Wannan ku kuka kakkasa kanku, kuke samu kanku ƙungiyoyi ahlus sunna. Amma Shi'a ba wani maganin wani ƙungiya, Shi'a wai ƙungiya, wa iyazu billah. Wannan rashin fahimta ne, rashin sani menene Shi'ancin din. Kuma Shi'anci daga bakin fiyayyen halitta ne. To kaga wannan wani abu ne wanda ake dama mutane kwakwalensu, sai su rasa gane ina gaskiya take, ga inda suna neman gaskiyar amma kuma su rasa. Amma bincike zai tabbatar da mutum ya gane ko me Shi'ancin din. Kawai musulunci ne. To kaga ba yadda za a yi ka ce mana wai mu aƙidar mu wai zagin sahabbai, waye mutu waye dawo, kuma kana da awa ne kana so mutane su fahimce ka akan wannan al'amari. Duk wani haɗin kai da za ka yi da mu, kai haƙi kai da mu akan aƙidar mu ta musulunci, ba wai aƙidar mu ta zagin sahabbai ba. Wai aƙida muke da ita zagin sahabbai? To ka kawo mana zagin sahabban din. Wallahi idan ka kawo zagin sahabi guda ɗaya a cikin littattafan Shi'a, sai na kawo ma zagin sahabi da zagin fiye, ba ma zagin sahabi ba, zagin fiye halitta a cikin aqidar ahlus sunna, aqidar ku sama da 100 wallahi. Ba alfahari, zan kawo ma zagin fiye halitta a cikin littattafan ku. To me ne wannan magana? Ana son haɗin kai, ayi haɗin kan ayi, kuma wallahi duk wani haɗin kai guda ɗaya ne. Shine akwai abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, taraktu fikum thaqalaini kitaballahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tudillu ba'di abada. Ko da kuna tunanin za a haɗin kai waye da ƙarshe wasu za su sake wargaza wannan al'amarin daga cikin ku. Wannan kalma guda ɗaya ce kawai abin da Allah da manzon sa ya ce. Wannan shine, idan mutum zai yi abu ya tsaya yayi tunani, ko da za ka yi, tunda duniya ne yanzu kowa ji yake yi, ba wai kawai a zauren ka bane kawai mutanen da kake ka tara kaɗai za su yi ba, kowa zai ji. Wannan gaskiya mun tar da wannan maganan gaskiya. Maganan wai aƙidar Shi'a zagin sahabbai yanzu an wuce wannan yanayi.
idan kana so ka gaya mana cewa aƙidar shi a zagin sahabbai ne, to babban misalin da za a baka aƙidar sunna ita ce zagin sahabbai da manzon Allah, zagin manzon Allah. To ka gani, kuma wallahi da hujjoji ingantattu, amma baka da hujja ko ƙwara ɗaya da zaka ce wa aƙidar shi'a, sai ka kawo mu gani zagin sahabbai. Kuma tabbas ba mu tare da aƙidar zagin fiyayyen halitta, ba mu tare da wannan aƙidar zagin fiyayyen halitta, amma muna tare da duk wanda yake so mu zauna zaman lafiya da shi. Wannan ko ta yaya ne za mu iya zaman lafiya da shi, amma banda zagin fiyayyen halitta. Ba mu tare da aƙidar da take zagin fiyayyen halitta da iyayen fiyayyen halitta. Wannan shine martani na farko da ya kamata ka fahimta. Wannan shine